wallahi wani rashin adalcin sai a gwamnatin jihar Katsina, wata rashin kunyar sai gwamnatin jihar Katsina, wata cin amanar da daƙiƙanci wallahi sai a jihar Katsina. Me yasa na faɗi haka? Muranan ta tabbata, sarkin fawa hakimin kankara an dakatar da shi daga aiki na wucin gadi kafin bincike. An yi bincike, majalisa ta fito murara ta ce ta same shi da hannu dumu-dumu wajen mu'amala da ta'ammali da haɗa gwiwa da 'yan ta'adda, ana firgita mutane, ana kashe su, an yi musu ƙwace da fashi da fyaɗe. Har ma ta kai ga jiyan nan Juma'a 21 ga watan 5 shekara ta 2021 mai martaba sarkin Katsina ya bayyana labarin cewa ya kore shi daga wannan masarauta bayan ya samo amincewar gwamnatin jihar Katsina. Yanzu akwai cin mutuncin da ya wuce wannan hakimin kankarafa ya haɗa baki da 'yan bandits. 'Yan bindigan nan sun kashe mutane bila adadin, sun saci mutane bila adadin, sun saci dukiyoyi bila adadin, sun ƙone gidaje bila adadin. An ce yana da hannu dumu-dumu a ciki, amma wa iyaka kawai korarsa aka yi. Ya kamata, inda akwai kunya akwai sanin ya kamata, kwamishinan 'yan sandan Katsina, wanda ko biri kasata sai ya zo yana mai 'yan jarida cewa kasa ci biri, a yi fyaɗe ya kawo ka a cikin mutane ya bayyana ka, ka fasa shago ya bayyana ka. Amma ga wani shafaffe da mai ya taka rawar gani wajen kashe mutane da satar mutane da ƙuna dukiyoyin mutane da koran mutane daga gidajensu, amma wai iyaka korarsa akai. Muna nan irin wannan rashin adalci shine zai hana gwamnatin jihar Katsina zama lafiya har abada wallahi. Wannan tsohon hakimin kankara sarkin fawa wallahi kamata ya a kama shi, a caje shi da kisan kai da kuma takara wajen kisan kai, a caje shi da fashi da makami don suna fashi da makami 'yan bandit, a caje shi da ƙona dukiyoyin mutane saboda an ƙona dukiyoyin mutane, a caje shi da satan mutane da kuma an sa fansa ta kuɗin mutane. Amma an ce wai kawai an tseda shi an kore shi. Irin wannan abin har abada ba zai bari gwamnatin Masari ta zauna lafiya ba wallahi tallahi. Don wannan shine rashin adalci muraran, rashin kunya muraran, da kuma rena mutane waye da kuma rena masa hankali. Na biyu, shikenan majalisar jihar Katsina ta zama dodon bango, ta zama stamp, ta zama wajen yin majigi da rena mutane waye. Gwamna ya yi sauri cikin kwana 3 ya kai doka a majalisa, doka ta ba shi izinin daman cewa wai ya cire albashin ma'aikata 2.5 a baiwa 'yan kasuwa taimako saboda gobar da suka samu. Daɗin dai gobe saurin zuwa. Ma'aikacin jihar Katsina ba abin da zai iya yi, abin da kawai zai iya, kuma wallahi suna sai muku Allah ya isa, su ne mai 'yan majalisa Allah ya isa, su ne mai gwamna Allah ya isa, su ne ma duk wani wanda ya taka rawa gani, hada union nasu da 'yan labo duk su ne muku Allah ya isa, saboda wannan cin amana ne. Yanzu ya zuwa yanzu duk ma'aikacin jihar Katsina karanci ana cire mai kuɗi kala 5, ana cire mai haraji na albashi, ana cire mai haraji wai na yi mace tanadin gidan da zai zauna National Housing Fund, kuma ƙarya ne. Wannan National Housing Fund kawai salo ne na cuta da yaudara. Cikin ma'aikatan jihar Katsina ina so a kawo mana mutum 15 tun da aka fara aikin civil service har zuwa yanzu wanda wannan kuɗin na National Housing Fund suka amfana. Ana cire masu kuɗin wai health insurance, ana cire ma duk wani ma'aikaci, an fara cirewa kuma ana ci gaba da cirewa. Wai in baka lafiya ka je asibiti, akwai asibitoci a ƙauyuka wallahi wanda sun fi 100, wanda ko alade bai zuwa, ba ma ginin balle magani. Ka cire ma'aikacin kuɗi local government kuɗi wai in bai lafiya ya je asibitin gidan ubanwa zai je idan bai lafiya bayan babu asibitocin nan. Ina zai je a bashi magani? Shi ma zalunci ne. Sannan akwai kuɗin da ake cira na union, National Union of whatever, an cire kuɗin union, an cire mai yanzu kuɗin kasuwa. In ma